barkamu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Farmata, mai gabatarwa cikin shirin lafiyar yaranmu, inda muke faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta jariransu duk a cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan masu kishiya. Shin mijinki yana son ƙarin aure ko kuma za a miki kishiya? Ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda za ki san abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ki tabbatar mijinki ya yi kafin ya kawo miki kishiya. Abu da fari da ya kamata ki yi kafin mijinki ya kawo miki kishiya shine farko ki fara bibiyan abu na farko da ya kamata ki yi shine farko ki san tarbiyyar matan da zai aura. Tarbiyya in the sense that ki tabbatar cewa ba mai yauce bin maza ko kuma wani abu makamancin haka ba. Idan har ba ta ɗaya daga cikin waɗannan, to ki yi accepting nata. Ki tabbatar da tarbiyyarta da kuma yanayin halayyarta da ɗabi'unta, saboda bayan aure za ta iya affecting na mental health naki. Idan ba ta da nutsuwa, ba ta da kamun kai, ko kuma ta zo da niyyar mugunta ko kuma wani abu ne da zai iya affecting na rayuwar auren ku ke da mai gidanki da kuma ita in gaba ɗaya. Sai sa na da matukar muhimmanci. Abu na biyu, ya kamata ku yi bincike akan mental health na lafiyar kwakwalwarsa. Ba matsala, ba damuwa, ba a families ma ba wata matsala ko kuma wani abu makamancin haka. Idan kun bincike wannan, sai kuma abu na gaba mafi muhimmanci, saboda yawancin maza suna cutar matayensu. Da haka zan ba ku wani labari, amma kafin nan bari in faɗi points ɗin. Ki tabbatar kun je ke da mai gidan kun je kun yi screening na abin nan HIV da kuma hepatitis, STI, abin STD da dai sauransu. Gaba ɗaya ku tabbatar kun yi wannan gwaje-gwajen kafin mijinki ya kawo miki kishiya. Ya zanto yana ɗaya daga cikin sharuɗan da zaki iya gindaya mishi, ki ce mishi in za ka aure fa ni fa gashi abin da nake so. Ka tabbatar kun je kun yi, mu tashi mu je da ni da matar da za ka aura. Amma ba zai baya ya tabbatar cewa an yi screening na HIV, an tabbatar mishi da cewa ita negative ne. An yi na infection cewa negative ne, in ma akwai sai ku yi treatment tare. Sai kuma na duk wani infectious abu da zai iya affect rayuwar auren ku, kamata ya a ce kun san da shi. Sai kuma sauran abubuwa, raba girki da dai sauransu, domin wasu sun zo ba su iya girki ba ko kuma wani abu makamancin haka, inda zaki kalla za a bar yara da yunwa ko wani abu makamancin haka. Kamata ya a ce kun zauna kun tattauna magana abinci da za ba yara, saboda haka zai iya fitar da yara, saboda za su faɗa halin rashin samun isasshen nutrients da suke bukata da dai sauransu. Ce zan bada shi ne, akwai wata mata da muka sami labarinta. Mijinta, suna zaune da mijinta tiryan sun jima suna zaune, ina ga sun kai kusan shekara 30 tare da mijinta. Sai ranar mijin zai tashi ya ƙara aure. Kin kalla shi kayan shekara 30 da mutum kam, already ka riga da kun zama ɗaya da dai sauransu. Amma da ya tashi neman aure, bata hana shi yi wannan auren ba, kuma bata tarsasa shi akan aje a yi gwaji da sauran ko wani abu makamancin haka ba. Sai aka je aka yi aure. Bayan an yi aure, mata ta zo ta kamu da rashin lafiya. An zo asibiti da aka yi screening, sai aka gane cewa tana da cutar HIV. Shi mijin ma bai sani ba, da yake ba a yi gwajin kafin aure ba. Kun gane ba? Sai bayan aure ta ka duba ku kalla illan da wannan kishiyar ta zo ta yi wa abin. Ita ta san da cewa da aka zo aka yi bincike aka gano cewa matan ita HIV positive, ta sani dama tana karɓar medication, amma kuma ta ɓoye wa mijin. Sai suka abin, kin ga da ya dage akan cewa a yi gwaji kafin da ta iya ganowa kuma a yi saving wannan matan da kuma sauran yan uwanta da dai sauransu. Amma kuma kin ga daga bayan aure min shekara 30 tuku, amma abin zai dawo miki wani abu wasu HIV da dai sauransu. Duk da cuta ce yanzu yake illatar da mutane ko kuma wani abu makamancin haka ba. Yanzu in ka with good, kana shan maganin ka mai kyau, kana cin abinci mai kyau da sauransu, amma still dai abin is concerning, zai zama abu damuwa ne da zaki fuskanta a lokacin auren ki. Still akwai wannan irin fargaba na kamuwa da wannan cutar da dai sauransu. Shi yasa na da matukar muhimmanci, idan har kin tabbatar mijinki ya zai ƙara aure, tun wuri ki sa mishi a kai. Idan zaka yi aure fa, ka tabbatar matan da zaka aura kun je kun yi gwajin, kun yi screening, kun tabbatar da cewa ba ta dauke da kwayar HIV, hepatitis ne, infection ne da dai sauransu. In akwai infection din ma, especially infection wannan, in kun je kun yi gwaji, akwai ma ku haɗu duka ku yi treatment, especially in already ya riga da yayi auren ma kenan. To duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen da zarar mun daura.